gayu sun so shirye yin gasa. Naga 'yan mata sun zo da zantukan Hausa, sun taho domin doka wa Musa takensa. Wanne matashi ne da ake yayi cikin sashin duniya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana bayin dariya. Gaisuwa zanyo gun dukkanin masoyana, dan masoyana ban yi masu gadar zana. Na ji yarana sun ce da ni ka in zauna, na yi baki ne amma suna tashar suna sun tsaya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana bayin dariya. A tashar suna na duba na gansu zazzaune, sun caɓa ado dan dukkanin su mata ne, kuma kyawawa wanda samun irin su dace ne. Sai na tarbe su cikin fara'a ina mai yin dariya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana bayin dariya. Sai na ce sannun kuma tan cikin garin Keti, ku kuke hidima a garin ku kuke sakan kati. A cikin raina ƙaunar ku ba na yin latti, dan mutan Katsina a kara suna a layin farko duniya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana bayin dariya. Da buɗe bakin wata sai kamshi ya yaudirar zaki, ko ina ya zamo da kamshi irin na almiski. Sai na roƙe su a garan kar su san kitsan zaki, su riƙe amana da ƙauna a fuska har a cikin zuciya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana bayin dariya. Wata daga cikinsu sunanta Ismul Husna, sai ta zo guna ta ce Musa ya masoyina, kai nake kauna dan Allah ka karɓi uzurina. Na zama shugabar mata cikin masoyanka a Saudiya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana bayin dariya. Ka sani cewa ni kaunar ka ce ta ruɗe ni, na zamo tamkar maragata a wanga zamani. Na nutse a cikin wani kogi na san ka mai tsauni, ni ina son ka ka yi mini baitukan waƙar soyayya. Zamani laya kowa yana da yayinsa, wani matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya. Husnul qalbi uhibbiki ka sharabul ma'i, nurul qamari wa nurun nujum fil layli husna. Husnul qalbi ya hubbiki ka sharabul ma'i, nurul qamari wa nurun nujumi fil layli husna. Feshin ƙaunar ki Husna ne ya riske ni, sai gani cikin wani birni da bani tsammani. Sai na ganni gaban wani barde bani a zamani, ya umarce ni da in soki ko ya soke ni Husna. Husnul qalbi ya hubbiki ka sharabul ma'i, nurul qamari wa nurun nujumi fil layli husna. Da dago kaina sai bardan nan ya harare ni, sai ya zare mashin nan nasa zai
burge ni, sai na ɗau baitin waka domin ya kyale ni, sai na rika yaban babbar sarauniyar mata Husna. Husnul qalbi ya hubbiki ka sharafil ma'i. Husna. Nurul qamari wa nurun najumi fil layli. Husna. Daga nan sai mashin bardan nan kuwa ya karye, sai ya ce Musa a gasar fa kayirin taye, sai muka ta rawa da shiriri da nanaye. Rahamar Allah ta tabbata cikin garin Keti Katsina, rahamar Allah ta tabbata cikin dukkanin Najeriya, rahamar Allah ta tabbata a gun musulmin duniya.